Ku yi subscribe tashar Wasi 3SP TV domin samun sabbin bidiyoyi da waƙoƙi, ku danna ƙararrawa. Lokacin ki ne karki sake ayi biki, mai abun fada baya fada haka aka ce. Lokacin ka ne karka sake ayi biki, mai abun fada baya fada haka aka ce. Ki tsaya ki ji san ki yayi tabo kar ki guje ki mini agaji, ba abin da zai sa san ki a raina ya ruguje, sai ki tallafa min kar da silar kina haukace. Kamar ansa na arijiya, mai gaba da ya kaka kawo gogiya, kaya agaji kar da gidan so ya karkace.
yi subscribe tashar wasi 3SP TV domin samun sabbin bidiyoyi da waƙoƙi ku danna ƙararrawa.